Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokacin. A yau darasin da muke ɗauke da shi shine za mu koya wa mutane yadda ake ɓoye last seen a WhatsApp. Da farko idan kai baƙo ne a wannan channel, Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbi duk sanda muka ɗora. Saboda haka ba zan cika ku da surutu ba, mu je mu fara yadda ake yi. To da fari abin da za ka yi shine kawai kana buɗe wayanka sai ka shiga cikin WhatsApp. Yana buɗewa zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga daga ɓangaren dama daga sama za ka ga wasu maɓallai guda uku, sai ka danna su. Kana buɗewa sai ka duba na can ƙasa shine wanda aka rubuta setting, sai ka shiga. Kana zaɓa ga zaɓi na farko shine account, sai ka zaɓe shi. Again sai ka sake zaɓa zaɓi na farko privacy. Idan ya buɗe zaɓi na farko shine last seen, to a nan ne ake canjawa. Idan ka danna shi zaɓi na farko shine zai nuna maka cewa everyone, kowa da kowa zai ga yaushe ka sauka, yaushe rabonka da hawa, tun wane lokaci ne. Idan ka sake zaɓen zaɓi na biyu, to iya wanda yake da nambanka kawai shine zai iya ganin last seen ɗinka. Idan ka sake zaɓen zaɓi na uku, to nobody, babu wanda zai ga yaushe ne ka hau, yaushe rabonka da hawa. Kawai sai dai in kana online, kawai sai dai a ganka online. Kai ma za ka iya. Wassalamu alaikum.